To barka da zuwa wannan ajin na programming. Wannan shi ne darasinmu na farko. A wannan darasin na farko za mu fara bayani a kan mene ne programming. So before mu shiga ciki, bara mu fara jin mene ne programming a taƙaice. So abin da ake nufi da programming shi ne jerin wasu instructions kamar irin waɗannan da muke gani, jerin wasu instructions za su faɗa ma kwamfuta mene ne za ta yi. Misali kamar yadda za ka ɗauki abin rubutu da takarda, kamar misali paper da biro, sai ka zauna ka rubuta abubuwan da kake so wani ya maka in terms of message maybe, ka zauna ka ce okay ka min kaza, ka min kaza, ka min kaza, sai ka ajiye mishi a kan tebur. Kai kuma maybe za ka tafi wani guri ne, ka ajiye mishi a kan tebur, idan ya dawo daga inda yake ya karanta ya ga me kake so a mai, shi kuma zai bi waɗannan umarnin da ka ba shi ɗaya bayan ɗaya, zai je ya aiwatar da su. So wannan shi ne ake kira da programming. So abin da ka yi a wannan gaɓan shi ne programming, wato ka zauna ka rubuta umarni, ka rubuta abin da kake so a yi maka, wanda zai makan ya ɗauka ya karanta sannan ya aiwatar da abin. Wannan shi ne programming. Sai abu na biyu kuma za mu yi magana a kan mataki-mataki na programming, wato level of programming. Programming yana da mataki yanzu kala uku ne, da kala biyu ne, high level da low level. So yanzu ya zama almost kala uku, zan iya kiran shi da low level, high level da kuma AI level. Low level shi ne low level programming, wato wanda idan za ka ba ma kwamfuta umarni a low level sai ka faɗa mata komai da komai. Bari in muku misali, da bambanci da yanda za ka ce ma ƙaramin yaro ya yi abu da kuma yanda za ka ce ma babba ya yi abu. Idan yanzu za ka ce ma ƙaramin yaro, ƙarami sosai, ya wanke kaya, maybe har kuɗin kilin sai ka ba shi ka ce ya je ya siyo, ka faɗan mai a wani shago zai siyo, wani irin kilin zai siyo, ko maybe wani irin omo zai siyo, da wani botiki zai yi amfani, a ina zai yi wankin. Amma babba ko umarni ɗaya za ka ba shi, za ka ce mishi ga kayan nan wanke min su, kana mishi haka shi kenan. So wannan shi ne bambanci tsakanin low level da high level. Low level sai ka gaya ma kwamfuta komai, sai ka gaya ma kwamfuta a ina za ta aje bayanai, a ina za ta ciro bayanai, me za ta yi da bayanan, ya za ta yi kaza, ya za ta yi kaza. Low level kenan. Shi kuma high level za ka faɗan mata abin da za ta yi ne, ita kuma wancan sauran abubuwan za ta yi taking care of. Misali aje abu a memory, retrieving ɗin shi, sauwaƙe ma program ɗin wahala, kwamfutan da kanta duk za ta iya sauwaƙe maka wannan, za ta sauwaƙe maka waɗannan abubuwan ba tare da kai ka gaya mata yanda za ta yi wannan ba. Shi kuma AI level shi ne wanda kwamfutan kai kawai abin da ke ranka kake so, okay ina son a min kaza ne, to amma ba ka san ya za ka ba ma kwamfuta umarni ta yi wannan abin ba, so kawai sai ka gaya ma kwamfutan okay abu kaza nake so. So kwamfutan a ƙashin kanta za ta samar da hanyar da za ta yi wannan, shi ne AI level. So low level sai ka gaya ma kwamfuta komai da komai, every bit of information sai ka faɗa ma kwamfuta me za ta yi. High level kuma za ka faɗa ma kwamfutan me za ta yi, amma sauran low level tasks ɗin za ta yi taking care of. Shi kuma AI level kawai abin da ke ranka kake so a aiwatar maka za ka gaya ma kwamfutan za ta aiwatar. Wannan kenan. So mun ji level na programming, mun ji mene ne programming. Sai abu na uku shi ne ta ya ne kwamfuta ke fahimtar programming. Idan yanzu na rubuta waɗannan duk umarni ne, na ce ma kwamfutan ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, so umarni ne. Idan na rubuta waɗannan umarnin, ta ya ne kwamfutan za ta fahimci waɗannan umarnin. Kamar yadda mu ‘yan adam, idan yanzu na rubuta wani abu da yaren Indiyanci, kai Bahaushe ne, ba za ka taɓa fahimta ba saboda kai ba ɗan Indiya ba ne. In na rubuta da Chinanci ma ba za ka gane ba saboda kai ba China ba ne. So haka ma kwamfuta, idan muka rubuta umarni a irin haka, kwamfuta ba ta san me ake nufi da wannan ba, saboda asalin yaren da kwamfuta take fahimta, tana fahimtar 0 and 1, 0 and 1. Wannan shi ne normal yaren da kwamfuta take fahimta. Wannan kuma ba 0 and 1 ba ne, wannan Python programming. So akwai yaren da muke amfani da su wanda mu mutane za mu iya rubuta programming a cikin waɗannan yaren. Idan muka rubuta su a wannan yaren, then sai mu tura ma abin da muke kiran shi da translator, wani abu ne da ke tsakanin kwamfuta. Kamar misali, bara mu misalin na mu fahimta, idan na rubuta ma saƙo a Indiya, kai kuma Bahaushe ne, so akwai wanda ya iya Indiyanci kuma ya iya Hausa, ya iya Hausa. So shi zan ba ma saƙon, in na ba shi saƙon zai karanta shi a Indiyancin shi sannan ya fassara shi a Hausa, sai kai kuma ya baka ka karanta. Abin da aka ce ka yi sai ka ba da saƙonka kai ma in terms of 0 and 1, shi ma ya gani ya karanta ya faɗan ma Indiyanci. Wannan shi ake kira da translator. To kwamfuta ma na da wannan. Translator ɗin kwamfuta ya kasu kashi biyu ne, muna da interpreter da kuma compiler.
Interpreter yana fassara idan na ba da saƙo na rubuta program ɗina na ba interpreter, to tana bin shi ɗaya bayan ɗaya ne tana fassarawa. OK, idan ka ce A za ta ce A, in ka ce B za ta ce B, za ta fassara B ɗin a yaren kwamfuta. Shi kuma compiler a'a zai jira ne sai ka gama surutunka gaba ɗaya, sai ya dunƙula surutun sai ya fassara shi a yaren kwamfuta, sai ya ba ma kwamfuta ta yi abin da za ta yi da shi. So wannan shi ne yanda kwamfuta take translating. So yanda kwamfuta ke understanding programming language shi ne, idan muka rubuta shi in terms of kamar Python, idan muka danna running code ɗin, so code ɗin na turawa zuwa translator ne. Translator zai juya code ɗin ya mai da shi 0 and 1. In ya mai da shi 0 and 1 then sai a yi passing da CPU. CPU in ya yi executing ɗin shi sannan sai ya ba da feedback. Feedback ɗin kuma sai a dawo mana da shi, shi ne in terms of text ɗin da za mu iya karantawa. So wannan shi ne yanda kwamfuta take fahimtar programming. So yanzu tunda mun fahimci yanda kwamfuta take fahimtar programming, ta yaya ne za mu iya mu namu rubuta program ɗin mu sa kwamfutan ta yi wasu abubuwa kamar irin wannan program ɗin, kamar applications ɗin da muke gani na waya, website ɗin da muke gani, gyama-gyaman da muke gani, IoT devices ɗin da muke gani, da wayan da kake amfani da ita, dukkansu an ƙirƙire su ne ta wannan program ɗin. Programming language aka yi amfani da shi. So ya za mu iya ƙirƙiran waɗannan abubuwan? So the only way shi ne sai mun koyi ɗaya daga cikin waɗannan programming language ɗin da mu mutane za mu iya amfani da shi. Shi kuma wannan programming language ɗin da za mu koya yana ɗauke da wannan mai fassarar nashi wato interpreter ko compiler. So usually za ka je website ne ka ɗauko abin da ke fassara wannan yaren sai ka koyi yaren. Idan ka rubuta program a yaren sai ka tura ma mai fassara ya fassara shi zuwa yaren kwamfutan, then sai kwamfuta ta yi executing shi. So yanzu a cikin waɗannan yarurrukan da mutane ke iya koya, za mu koyi Python programming ne daga ciki. In muka koyi Python programming zai taimake ka iya yin abubuwa da dama. Sannan za mu ga yanda za ka iya ƙirƙiran game, website da kuma wasu abubuwan da suka shafi Python programming. So sai mun haɗu a darasi na gaba inda za mu fara koyan Python programming da kuma yanda idan muka koye shi mu ga kuma meye abubuwan da za mu iya ƙirƙira da shi.